mabiya wannan hanyar a Kaduna ya aka ji da haƙuri. 'Yan Najeriya da Katsinawa miliyoyi ne dai ke binta kowace rana. To sannunku da juriya. Nan ne mashiga da mafita garin Kaduna na farko a bangaren yamma. Hanyar dai ta gajiya ta girma 'yan shekaran jiya domin kuwa Turawa ne masu ka fara gina ta. An sha gyara ta a baya face bayan face, amma yawan su kuwa da mabiyan zamani ke yi a kanta a yanzu ya fi karfinta. Duk wanda ya faɗo garin Kaduna daga Kawo, ɗauka yake haka hanyar take sumulluƙi, aljannar Kanawa ɗoɗar har fita hanyar Abuja. A ƙoƙarin inganta jin daɗin 'yan gari da baƙi har da Kanawa, gashi uban Kaduna ya fara kwashe tsohuwa a ƙoƙarin shimfiɗa sabon titi Tiyaleda. Stadium mafi girma da ƙayatarwa a arewacin Najeriya a nan yake da zama. Titi ne mai daraja na ɗaya wajen amfanin talakawa da masu kuɗi. Dabaran faɗaɗawa da ingantawa da Uba Sani ke yi a yanzu abin ayaba ne. Fara aikin har ya sa wasu Kanawa a Kaduna shirin sayar motar moriyan sabon titin gwamnan Arewa gaba ɗaya. Duk da ya ce shi garkuwan karkara ne a jihar, wannan aikin ya nuna cewa Uba Sani gwamnan birni ne da karkara. A jayo nan a ɗebo can ana aiki ko da babu kuɗi sai masanin hanya. Uba Sani mun gode ma Kaduna mun gode ma. Mun gode Uba Sani mun gode ma. Mun gode Uba Sani mun gode ma.